gayo, wata yarinya ta sani ke kiɗan gayo. Ishe boy niki kunji mai kiɗan gayo, yan mata da samari manya yara mun gayo. Ishe boy niki karkuce da ni hayo, mu yan Nijar ne, ni dan Nijar ne, ina masoyan Nijar. Ya Allah ka gare dukan musulmin Nijar, aikin soja muke so a cikin Nijar. Shugaba Chani Allah ya ma baiwa, kuma kai ne ka kwaci Nijar. Ku yan Nijar yawa kuke so, ni dai na ce sai Baba Chani, waɗansu sun ce mulki na Chani. Bazan mu da matan mu yara manya, kowa ma bayana sun ka Chani. Birni kauye muna son ka Baba Chani, Chani, Chani. Mu yan Nijar yawa kuke so, ce sai Baba Chani. Mu Nijar sai Chani, Chani, Chani. Mu yan Nijar yawa kuke so, ce sai Baba Chani. Sojojin mu kuce Baba Chani, ce sai Baba Chani. Mazan mu da matan mu, mu dai mu ce sai Baba Chani. Yan yara ku yawa kuke so, ma yau mun ce Baba Chani. Ni ma na ce sai Baba Chani. Ya sarki Allah Ubangiji, kai ne ka zaɓo mun na shugaba Chani. Ya Allah udare mu yan cikin Nijar, shugaba Chani. Don darajar annabinka manzon tsira, turawa sun so su kwace tsire. Chani, Chani. Soja faɗa yaki sun kori turawa jeji. Shugaba Chani ka zanto bango gurin talakawa, da masa zaki suke farauta daji. Ku yan tarayya ta kare muku yau, kudi ba irin fasalin na soja daji. Yan Nijar ku fito mu goyi Chani, Muhammadu Danjaga magaji. Nijar mun ce sai Baba Chani, Muhammadu Danjaga magaji.